shirin fim din mu na madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel din mu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karbi duniya cibiyar karbar magunguna. Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine yake tare da ku. Hausawa suka ce idan ka ji wani baban zaba, duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ranshi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har izuwa yanzu, wanda shine maganin da yafi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa dan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a fadin Afrika, kama daga kasar Ghana, Nigeria, Niger da kasar Kamaru har zuwa kasar Chad. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya, cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a hannun jami'an mu dake birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abinda za ku yi kai ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka bada ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation killing zaki ta mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da office a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jaha a cikin Niger wannan cibiya na da office. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya daukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kadai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauki da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation killingza a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka bada, akan su ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshin mu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su. Okay sir. But okay sir. Badamu sir, I'll come sir. Zan zo. Sai ka zo. Thank you sir. Me ke faruwa? No. Ba ku me kin san yanayin aikin mu ne, sai a hankali. Auren soja kin san ba kamar auren civilian ba ne. To ko da yaushe za a iya kiranka a sanar da kai wannan. Saboda haka I'm very sorry to tell you that an kira ni ne daga office. Wani abu ya faru wanda ba confidential issue ne ba, abu ne da ake sanarwa da mutane ba. To amma ya zama wajibi na sanar da ke. Oganmu ne ya kira wani akan yana bukatar ta gobe da sassafe na ji za mu tafi wani operation. Akwai wasu yara da aka samu matsala ne
akai kidnapping suke buƙatar mu je domin mu kai agajin gaggawa mu yi rashin nasu gaskiya ban ji daɗi ba tabbas na san ba ki ji daɗi ba ai ba abin jin daɗi ba ne so amma tunda farko daman ya kamata a ce a ran ki kisa ran wanda zaki aura fatan kawai da nake miki shine addu'a saboda kamar yadda kike ga mun nan wata rana haka zaki ga mun fita kina zara ido a kawo kina zara ido mu dawo sai da kike ga an dawo da gawar inda gaskiya ka daina irin wannan maganan ba na so wallahi kai ku lafiya dawo da ku lafiya kawai madam yanzu kisa a kira miki kanwa ki sai ta dinga dibe miki kewa kin ji ko gaskiya don kam ina jin tsoro gaskiya ai na sani na san halin ki tun ina zuwa gidan ku ai wannan fitinan ne kanwa ta ki mai surutun tsiya kisa a kawo ta sai ta dibe miki kewa kin ji to shikenan yanzu abin da za a yi sai mu tashi mu je mu yi sallah ko daga nan kuma sai mu dawo mu karasa nyanyanyanyanyan ta su amarya kin ji ko masha Allah ta su a hankali yawo sallah tukun ko sai ki na do mana kazan mu tafi da ita ko kuma mu je ba da wuri yawo to da din nuna miki kai ne to abin da zan gaya muku shine an ci amanan mu a cikin gari domin akwai wasu manya a cikin gari suna hada baki da hukuma suna gaya musu lagon mu more especially ma a ce mai unguwa so daga ni bazan yafe mai unguwa abin da yayin akan wannan abun ba Sadiya, yeah, kakin karaso? Kamanya. Kamanya? Eh, wannan na ga wani irin haske kike ji. Sai ne da zuwa. Ya na ganki ba kaya. Kaya kuma. Eh, mana. Irin menene kike ta mun tun da sassafe? Da mun mijina ne zai yi tafiya, shine na kira kike ta yana zama. Kuma na ganki ba kaya. A'a, dan mijin ki zai tafiya saki ringa kira na? Eh, mana. Akan me? Zai yi tafiya ne. Baki tun da na san ki ba. Tafiya ba kike ci. Ko zaki hana shi ba? Dikki ba wannan zancan. Ba matsala ki asanawa. Ya naga kina dan wani fari-fari ne mai sirran. Kwanci ya hankali mana. Anya, ko dai kin shigo mana da kafar dawa ne. Ha ba dai daga kawo ni jiya-jiyan nan. Ni ma bana fatan haka wallahi. Allah. Wallahi bana fatan. To shikenan in ya zo sai yake hana. Kin ban zata dauka ma da gaskiya hukunci aka wa. Dama abun ne ma yafi. Shi kenan tafiya zafi. To amma kaza ki san yana aikin ne ko? Ai ha. Ba Sadiya ta zo ba? Ta zo. Tana ina ne? Wallahi ban ga inda ta yi ba. Ba da moto. Fara lallaba. To Allah ya kiyaye hanya. Zan yi waya. Kira da. To shi. Bye. Na ga ki. Na. Tafiya da mai Sadiya. Ki san yanayin aikin mu sai haƙuri. Kuma da sassafe haka. Sadiya ya zai fito. Ba za ki gaya yake ba sai ta taya ki hira. Haka amma. Ok to. Bana wuce. Ango ango. Sadiya Sadiya. Allah ya kiyaye ku. Kani? Allah ya dawo da kai lafiya. Amin an. Cio. Kyakkyawa da shi. Haka kawai yar bakan nan ta zo ta mallake shi wallahi kariya take ba in ji mai sani Manu Jalili dai zai san hada kai da kai saboda kai aiki da Duna kuma Duna ya muhallaci a rayuwa bazan taɓa mantawa da Duna ba gaskiya ne Allah ya saka da alheri kakka da mu Allah ya ba mu nasara amin suma Thank you.
Can you hear me loud and clear? Yes, sir. Akwai abin da ya faru ne yasa na maka kiran urgent. Abakanin tsangayawa da ningimawa an sace yara kuma suna tsakanin within that axis kuma ina son safely. Muna son za ka iya. Yanzu kana kokari to kara kori kan kokari. Kamun su safely. After all, sorry for distracting your honeymoon. Ya amarya. Our new year passed after the suppression. Assalamu alaikum. Aunty, me kai damun kina ganki kina yanzu wai dan girman Allah a ce daga kawo ka wai mijinka ya fita aiki kin dan Allah dan Allah kwanta da hankali mijinki zai dawo lafiya insha Allah kin to Allah ya sa bara in tashi in kai miki abinci thank you dan za dube ta kaman gaskiya ya za ka yi miki ta jana shukur babu inda zan kai ka to ya zan ka me faru ai yanzu ka zama dan uwana saboda duk fadin dajin nan yanzu ba ni da wani wanda ya wuce kai saboda ina bukatar ka a yanzu mun yi arangama da ni da jagwa ban ji dadin arangaman ba a wannan arangaman da muka da jagwa na gano cewa jagwa ya fi karfi na a lokaci guda fa kashe mun yara 1 2 3 pap lalle jagwa ya kai dan iska yanzu ina so na hada kai da kai ne saboda mu je mu yaki jagwa in ba mu je mun yaki jagwa ba har ya samu ya bi wasu garuruka ya samu wasu mutanen to na tabbata duk inda nake a cikin dajin nan sai jagwa ya bi ni kuma idan ya bi ni sai ya kashe ni ya kashe ayyana gaba da kuma naskanka zai zo ya kashe ka kakkara mun mutumin nan gobe zan tare yara na zamu tafi mu fitattake shi ka gane aboki na Allah ya kai mu amin suma ne mutum wanda bai cin amana shi sa in dai na kamo sai an ban kudi ko in kashe wallahi walaka ba zai yi ba kuma zan bari ba wannan abu ba zan bari ba idan kun wasa duk sai kun mutu Thank you.
abin da zan ga muku shine an ci amanan mu a cikin gari domin akwai wasu manya a cikin gari suna hada baki da hukuma suna gaya musu lagon mu more especially ma a ce mai unguwa so daga ni bazan yafe mai unguwa abin da yemin akan wannan abun ba yasa nace shi talaka ba wanda ya fi cin amana shi sa in dai na kamo sai an ban kudi ko in kashe wallahi to laka ba zai yi ba ba kuma zan bari ba wannan abu ba zan bari ba idan kun wasa duk sai kun mutu wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin duso Cameroon, Chad har ma da gidanan Nigeria dukkanin muna da manyan rassa insha Allah ga masu fama da matsala na kankancewan gaba akwai wadanda ubangiji Allah haka yi su bai wuce tsawon yasa karami wasu kuma daga baya suka samu wadannan matsalolin nan wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar mu domin ta kan ja matsala na tattarewar fata kankancewan gaba tare da sauri na inzali istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system yawaita yin mantuwa yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske kuma duk akwai magungunan su a karkashin cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center wannan shine account namu na company dukkanin account number da ka gani ba ta Shifaun Islamic Medicine Center ba to ba tamu bane ba don haka a kiyaye ina masu fama da matsala na sanyi na infection sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba sannan cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari karancin koyon halitta tare da sauri na inzali ina masu fama da matsalar hepatitis wato ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyar mu domin akwai type A type B type C a cikin su akwai chronic akwai kuma crisis ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family sai wanda ubangiji Allah ya kare mu gabaki daya mu ga masu fama da matsala na HIV mutane da dama suna cewa babu maganinta ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a karkashin cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center
kuma sun warke a cikin sati biyu guarantee. Ina masu fama da matsala na iska, sere ko kuma sanmu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ko dai ku tuntube mu. Mutane Ivory Coast cikin Côte d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Niger muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Douala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gidan Lagos Street kafin junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Medina ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman benin El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Benin. Sannan Cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center, muna tura maganin mu a duk inda kuke a fadin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Muna yi Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gun neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalura da ke damun dan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka dauka cewa babu maganinta, tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wata'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillah, mun karbi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna kokari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai bukata, domin sheke ka kankancewar gaba, taurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya, da tsinkiyar maniyyi ya hana mutum haihuwa, yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taba kwakwalwa ta dan adam. Wannan kadan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanar da muku sahihin magani akan sa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka dora shi akan sa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda, duk wata cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu. Muna da kwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su dora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damun sa. Muna hulɗa da al'umma daidai karfin su, ba ma tsawala wa duk wanda yazo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Samunaka Albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Samunaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Samunaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishin mu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati daya a cikin garin Kano, a ofishin mu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Benin hawan farko shago mai lamba 54. Haka kuma cikin kasar Niger muna maradi, za a same mu a Agadez, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntubar ofishin mu inda yake a cikin kasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a kasanta lambar garin ne, insha Allah za ku iya kira ku tuntubi inda ofishin mu yake. Sa'annan muna tura sakonnin magungunan mu. Garin yamma haka ta fara ne kuwa anya ku ba na samu ba information ko da ke ba su halin da muke ciki ce ne gaskiya dole sai duniya mutu domin dole shine yake kai sirrin wajen sojoji
in baka ba wannan sama mun da kai bane wallahi ba abin da ba ƙarya ne ba yasa asan ai mana wannan ba wallahi ba da wani ya ba da labari ba don banka dan buru ba sai kaje kaje mun wallahi dan kutumar ba wa ga mana irin wannan ba baka da sai ka diga iwo ai da zaka karfo ba shigo haka cika dan iska cika shi wa ga mana haka oga oga gaskiya fa akwai alamar tambaya ki bunin iska da kai baka to me kun ka to kana iwo oga kawai gani ne in ta hotun da na ganka ga matsira ta ai ne ma wannan ne saboda baka kula to me ya kamata mu yanzu ya za a yi mu kashe duna saboda dole duna ne yake tona mana asiri kawai dai wannan da mun na shagiya muku harkan nan ban amince ba yin ta nake ni kadai kawai aiki ya hadan da ku muke yi ne shike naji ku bari yanzu zan yi mai da oga duk hukuncin da yanke shi zan yi kun ji ko yo mutum ya aka yi har yanzu bawan Allah nan bai dawo ba to ba matsala Allah ubangiji ya taimaka assalamu alaikum wa alaikum assalam amina ya me jikin da safe to Allah kara afuwa to Allah kara afuwa Rabia jikin ciki da sauki alhamdulillah Allah kara sauki Amin ya Allah. Amin amin. Babi bari mu je ba ne. To ba matsala sai kun dawo. Allah kara afuwa. Amin ya Allah. Nagode. Kudakata na wani zan faɗi a fansa. Ake ciki ne maganar Rabi. Ina fata dai har yanzu biki gaya wa Rab abin da yake faruwa ba. Idan ne kuskuren gaya mata mutuwa za ta. Allah sarki. Da farko Rabi ta ɗauka Haruna mutuwa ya da ta farfaɗo daga sunan da ta. Allah sarki. To ya ake cikin maganar suna? Tunda wannan abu ya faru kowa ya guji Rabi. Da ƴan uwanmu da ƴan uwan yaya Haruna kowa baya son ta. Amma ya kamata su fahimci Rabi ba ta da laifi ko a gurin Ubangiji. Rabi ta kasance mai riko da addini. Babu yadda za a yi ta san Haruna yana da wannan hali ta zauna da shi. Allah baya bacci kuma yana kallon komai. Kowace kaddara tana da nata irin yanayin. Amma batun magani ya kuke yi kuna siya? Bayan abin nan da ya faru, an zo an kawo mana agaji an ba da kuɗi. Allah sarki karki damu bari mu gani tunda ai jibi ne sunan ko to shikenan ba damuwa yanzu ki koma ciki ni barin tafi ta gagari ya za ta yi da ciki mu ba mu kudi ana za mu samu abinci to ba su ba mu ba kuma jiya mu bar wannan gari ya yi kwalta ta shiga can cikin gari Allah ba za ta hana abin da za ta yi ba za ta samu abinci shi wa nake ci ina so in sha ruwa mu je gari za mu sha ruwa Thank you.
za na aikata daga farto akwai tunani kamar musabbabi da zana bayyana gare ku yanzu ga ku gani a yau zubar jini ta zama kamar adon gare ne babu mai hanani kawai makarkare bato mu ce musabbabi ba zai zama to alhamdulillah ita duka ta ga jarabawar ubangiji Allah ta kawo mu gida lafiya abinda yanzu ta rage mana shine ku je gida ni ma za ta tafi gabanta mun gode wa Allah mun ga jarabawa alhamdulillah kai yanzu ina haka ji ta sani ba kaza kawai tunda kai ka taimake mu mu tafi mu ga iyayen mu kai ka taimake mu sai mu ga musu bayani ko Umar ka gane ku yanzu mu tafi gidanku mu je ka huta kai wanka ka ci abinci goban Allah ya kai mu sai ka tafi kai ba ko ta gode ta gode ta gode sai abin hawa sai mu samu adiyo ana Thank you.
Allah bari mu shiga ciki sai mu karbo ma kudin ko zo mu je to alhamdulillah alhamdulillah wallahi har yanzu dai babu labari to ba problem a dai taya mu da addu'a kawai a taya mu da addu'a assalamu alaikum inna alhamdulillah masha Allah ah alhamdulillah hajiya hajiya dadi kai Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatments, HIV and masturbation. Wannan haka yake. Mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma STI. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganin mu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata biyu kacal a rabu da cutar bi iznillahi al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba ballantana san illolin da yake haifarwa a cikin dan adam istimna'i shine wasa da al'aura don biya kai bukata yana haifar da illoli da dama a jikin dan adam kankancewar gaba saurin inzali ko fitar farin ruwa idan yayi karfi a jikin dan adam yana hana shi aihuwa yana sa tabuwar kwakwalwa wannan shine maganin mu na istimna'i ana amfani da shi cikin sati biyu kacal rabu da cutar bi iznillah babban office din yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna shopping complex saman Bene a cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene a cikin garin Lagos muna Ijebu bus stop saman Bene a cikin jihar Bauchi muna round din CBN daidai state secretariat saman Bene al'umar kasar Niger muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene ba mu tallan maganin mu a mota ko baro kuma ba mu kama office a kasan Bene sai saman Bene CBS sauki magungunan mu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gwada sannan wannan cibiya ta mu tana iya kai muku magunguna a ko ina kuke a faɗin duniya masha Allah islamic medicine Ndo, wai wannan yarinya kina ina ne? Wai su wai sai yin wata kashe ni a gidan nan nake? Dama ina ce ta yi ko kirana ciwon ta ya iska na ni. Kun gane wace ce ta yi ko ciwon ta ya tashi ko ma wace ce ciwon ta ya tashi shikenan sai na zauna yin wata kashe nake ni kenan. Dama fike duk gaba ɗaya gidan na kuma haukata ne. Baban nake mahaukaci. Wata yake mahaukaciya. Ga wani yake shi ko wani shi ma cikakken mahaukaci wai ni zai tare hanya. Ba kai wani irin mara imani ne. Yau zan nuna miki rashin imani. Ni ne dai mara imani ko? To da ciki tattala ki je ku koma gurin uwar nan da uwar taki da mahaukatan dangin naki duk ku koma na sake ki sai ku ku yanzu nan na sake ki tashi ku ci ku kone miki ka san hawa waccan kujerar ba za ta yi ga kowane namiji ba har sai ya iya gogurmayar rayuwa tsarin kai dade wannan ai naga ka dade da yi min alƙawarin wannan kujera mu ai ran kai amma na jani jam sabu amma ja eh min me dadin saurori Allah bu wadu mun yalba fa ya za ai gida bai koshi ba ka dau abinci ka kai dawa wannan gida bai koshi ba abinci dawa mai duk akan mai wai mai miyo eh ita nan mai gari zai aura sai ka rauɗin doka bayan sai ka kabar shi tsoron Allah irin naka wannan fa ɗan cikin ka ci naji Amina ka kire na mun hankali ya zaki mai da ni ban san me nake yi ba kake doka ban je makaranta bane ba irin reaction in ga nuna akan ta zaka ga sai mun barazana yi mata magana ake ta rashin haihuwar ta ba ta son kowa ya sani amma maganar ba ta shafe mu ba Dalla malama ki mun shiru da ma kin kwantar da hankalinki dukkan su ba wacce ta ishe ni a ƙara hakuri sai ka ce wacce bata san ciwon jikinta ba
da yake ba mamaki Allah zibo ku kake me yasa nake ne baki da hankali ko wace irin shashanci ne wannan sai da fa nace ba zan zo da ke ba amma kika matsa sai an zo ina ruwanki da wannan magana tsintacciyar mage ba ta magen da za a saki jiki a kiwa Amina na tsane sanar da baki ba zai iya furta in ma akwai abun da kuke shiryawa babu abun da zai kau da wannan umarnin da nayi wayale Thank you.